Wato abin da nake so ka fahimta tike, ka sani ba a yanke hukunci cikin fushi. Shi komai a sannan ake bin sa a hankali. Sannan komai rudanin da ka shiga, idan ka mai da hankalinka ko za a warware komai cikin ruwan sanyi. Ni kam tike, da ka san ba za ka bani hankalinka mu fahimci juna ba ko, da baka sako ni a cikin wannan magana ba wallahi. Amma fa ka sani, ƙarshen rashin kyautatawa da za ka yi mana shine ka shigo mana da matsalarka cikin hidimar mu. Ka yi haƙuri tike, duk abin da kai daidai ne. Waye sai hana ka zartar da abin da kai niyya? No, ka kasa ganewa ne. Mun fa ba mu da wata alaƙa da matarka. Daga ƙawar amarya wallahi bata kau ba. Hidimar mu kawai muke bukata a bar mu yi ta a tsaftace, ba wata matsala.